tsakanin Abdulrazak Ibola da shi da dogon ziwai. Wato Abdulrazak Ibola dai gashi nan shine mai farin wando da ratsin baki-baki, ziwai kuma dogon ziwai daga bangaren Jamus shine mai bakin wando jeans. To ga dai damban nan za a take a wannan gida na damban jihar Kano kamar yadda kuke kallo. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan za a take shi a wannan gida. To ga damban nan an take. Daga shekara 30 da ta wuce baya har zuwa shekara 20-15 da ta wuce, domin kai da ya zo da hotuna dama ko an dai tsohon ɗan kallon damban da kai kasan kai da shugaban kasan masu hoto. A dawo fili, a dawo fili, a dawo fili. Abu kwanan da akwai na ma'aikun yasa. To Allah ya kamo mun shigo gidan wasa, wato ga dambanan yanzu an take shi tsakanin bangaren kudu da Jamus. Wato shi da wannan yaro shine mai sarka mai dogon daga ciki, wato shine daga bangaren Jamus, shi kuma wato shine ɗaya daga bangaren kudu, kamar yadda kuke kallo ga dai dambanan. Masu kallon mu ga dambanin za a take tsakanin Dogon Bahari da shi da Dogon Aleka. Rana saboda idan Allah ya kai mu dogo a nan gida
saboda haka muna neman ku ba mu koren gayyata dogon aleka ko shago Buhari na nesa zabaro ke kallo don wane na gurzun gashi na ana dauki ba da Allah ka ba mai rabosa rauni talaka ne kare Allah shi kawar faduwa ta zai da kowa amma ba da yadda ba na ilaha illallah wata ya ci wannan ya tuta kaba a idan ne a biyan kallo ta abu fayo barka da zuwa abu fayo barka da zuwa na ga dan sarkin dori jikan sarkin dori ina titos Allahu akbar ta to shagon Buhari dai shine daga bangaren Jamus, dogon aleka daga bangaren kudu ga dai damban na musba ko no YouTube ke kawo muku damban ga damban na ubangata mai arna na gode Allah ya baka da hajiya yadda bayo bani shajja ya dubbar saboda halin kauna ta a matsa tsakiya jama'a ranar Lahadi da yamma akwai ajo na Ebola a nan gida da daddare kuma za a haska fim na Ebola a nan gida mai suna hayin sanda wanda ta raba fastoci ta fastoci na hannun jama'a kuma rana asabar shi dogo a lega da yake dambe shi ma akwai ajin shi alherin Allah ya kawo mai jama'a dan sani abu baba abu da Musa baban Musa Allah shi ma zan fara da kewaye la ilaha illallah dogo a lega shagon Buhari dogo a lega wallahi na ga dogo a lega ya loke shagon Buhari na taimuna lohari sarkin mahaukatan Kano shi ma ya zo sarkin mahaukatan jihar Kano barka da zuwa ta uban Buhari baban Maryam barka da zuwa ya to ga nan bana wato tsakanin bangaren gurmada da Jamus autan bagon Musa na Kaduna shine mai wando ruwan goro kamar yadda kuke kallo ga kuma shagon reza da shagon reza daga bangare na gurmada a dai lambar nan ana yi
yadda kuke kallo ga dan banan za a take tsakanin Abdulrazak Ibola da shi da Dogon Ziwai. Wato Abdulrazak Ibola dai gashi nan shine mai farin wando da ratsin baki Ziwai kuma Dogon Ziwai daga bangaren Jamus shine mai bakin wando jeans. To ga dai dan nan za a take a wannan gida na damban jihar Kano kamar yadda kuke kallo. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai dan nan za a take shi a wannan Hello.